kai baba to ya kamata a ce an samu wanda ya kamata kuma babana kaga irin wa'annan wallahi irin su ne mutanen mu domin sun fi kyau ka sa su a gaban mota kana shiga zaka ga ana nuna ka kamar watan ramadana kai babana kai ta ga baka da ko yan biyar ne bata damu da kai ba aja bismillah mana baiwa Allah tun dazun muke ta sallama ya kamata ki dan saurare mu ki ji ba ki san me dalilin abin da muka kawo miki ba kuma na ga alamun kamar cewa wannan irin tamu ce ina zuwa cikin ranar nan ba girman ki ba gaskiya ki zo ko da dan rage maki hanya mai dama za mu je ta layin inda zaki je akwai wani party da aka gayyace mu sai mu soke ki aurara zan gyara kuma fa ki din baji ya kawai me yake faruwa kuma to ina ga kidin da ta cinta kai na yadda dama ina so in tambaye ta ne cikin magana kana ba mu kunya a garin nan wallahi gwara daga nan ni in taka daga nan har angori ma kasa ya za ka ko ka samu mota Allah ka faka ka ce mun taka ce ƙaryan mata koma ta fa shiga ba kai komi ba me zan yi ma to an ga maka na ce maka na kuma kidin ne gashi ta tayar baba tunda ya kamata tun kafin a zo a fara gane ni tunda ya kamata ka canza ba matsala mu je kawai baba na